da zuwa. Ado Gwanja da ya kasance fasihi sannan hazi, sannan kuma Ado Gwanja ya kasance shahararren mawaƙin mata wanda wato hakan ne ma yasa yayi suna a nan arewacin Najeriya, wanda idan kuka duba za ku ga cewa kaf arewacin Najeriya lalle babu mawaƙi kamar Ado Gwanja. Sanadiyar kuwa har ga yanzu babu wani mawaƙi da yake wa mata waƙa sama da Ado Gwanja. A yanzu haka dai wato Ado Gwanja yana matukar wato gwangwaje wato mata da sababbin waƙoƙi kala daban-daban, wanda hakan ne yasa mata suke ƙaunarsa, kuma hakan ne yasa mata suke wato jinjina mai, kuma hakan ne yasa mata suke matukar yabawa da waƙoƙin da yake yi. A koda yaushe dai asin mawaƙin Ado Gwanja ba shi da wani buri face ya ga cewa ya gwangwaje wato mata da kalan wato sababbin waƙoƙin da yake yi. Har wani lokacin ma yakan cewa wato shi waƙoƙinsa babu maza a ciki, ya na mata ne. Lalle Ado Gwanja a koda yaushe ba shi da wani buri face ya ga cewa ya nishaɗantar da mata, kuma mata suna son shi sosai, kuma suna son waƙoƙinsa ba don komai ba sai dan ganin cewa ya damu da su. Wannan shine babban dalilin da ya sa wato yake musu waƙa. Sanin kanku ne cewa a nan arewacin Najeriya dai babu wani mawaƙi da ya damu da mata kamar yadda Ado Gwanja wato ya damu da su, kuma Ado Gwanja ba shakka yana nishaɗantar da su da kalan wato waƙoƙin da yake gwangwaje su da shi. Lalle Fasima in ya kware a wannan bangaren sosai, kuma dole ne a jinjina mai da kalan kokarin da yake yi. Inda har mutum ba butulu bane to lalle zai tabbatar da cewa Ado Gwanja yana kokari. Duk lokacin da ya fara waka kai yanzu ya saki waƙoƙi kala daban-daban wanda sun nishaɗantar, sannan kuma sun faɗankantar da wato masoyansa. Na tabbatar da cewa ko kai inda har kana bibiyar fasihi kuma hazin mawaƙin Ado Gwanja, ko ban faɗa maka haka ba ka riga ka sani, ba da ganin cewa waƙoƙinsa suna trending yanzu haka a kafafen sada zumunta irin su TikTok da ma wato sauran kafafen sada zumunta. Lalle wa'anda suka fi jinjinawa Ado Gwanja wato ba kowa bane face mata. Sanadiyar wato a cikin kaso 100 dan ya cewa kaso 90 na mata sun fi jin waƙoƙinsa. Wannan shine zai tabbatar muku da cewa shi Ado Gwanja ya kasance shahararren mawaƙi kuma fasihin mawaƙi wanda ake jin sa a ƙasashe daban-daban, amma ko wato mata sun fi jin waƙoƙinsa. Duk da dai maza ma suna ji, amma kuma mata sun fi jin waƙoƙinsa, kuma ba don komai ba sai dan yana nishaɗantar da su wato da kalan wayannan waƙoƙi da yake yi. Idan yau ne dai farkon ziyartar wannan tashar ta mai albarka mai suna Hausa United, muna roƙon ku da alfarma da kar ku manta ku danna mana alamar nan ta subscribing da kuma alamar ƙararrawa, kuma hakan ne zai ba ku dama da mun ɗaura sabon aiki da ke sanar da ku. Idan kuma kun riga kun yi, muna so ku danna mana alamar nan ta liking domin ita ma tana matuƙar taimaka mana sosai da sosai. A tabbata za ku mana sharing din wannan bidiyo da ma sauran wayan da muke ɗaura a wannan YouTube channel ɗin namu mai albarka mai suna Hausa United. Ku ci gaba da yi mana sharing zuwa dukkanin wasu group da kuke da su akan wayar. Mun gode sosai da sosai.